Amos Mega Beat. Kai malam wallahi na wahala wajen cika yan bawa ga. Wallahi na wahala. Wallahi abu kana ganin kai ka wahala ko ni? Kwana na biyar shagon nan. Kwana biyo. To ni kana ganin kwana nawa ne? Ka tuna lokacin da muka hada da gayan nan. Gaskiya na riga. Wallahi na ga wani zo ma fa malam ai nisan. Wallahi ya yi dole yi nisa. Ka san fa wannan lamarin na Allah ne sai ya muna. Jiye malam. Alhamdulillah baba. Baba alhamdulillah. Saboda ina gaya ma yanzu ni dama iburu na ɗayan cika yan bawa. Da na cika zan je in dinga an san bashin indomi da ƙwaya wajen ci ba biya. In ɗan tumun ma baba. Wai kai mutume na kana nan yanzu zaka fara? Wallahi ni yanzu na zan fara dama in ɗaya cika ni kaso don na san da na riga na cika alhamdulillah. To ni baba in gaya maka nan. Ni wallahi tunda an ka sa daɗin fara cika shi. Tun lokacin da fara cin bashi saboda na san ma ban da matsala don na yi mawalki nau na gani kuma da na yi mawalki gaskiya za su kai baba kai ina faɗa maka wallahi na je wurin ci ba ya bani bashi nau na rantse ka hini bala'i kuma na nuna mai babu matsala saboda kai ci ba ma yana cikin kaya don na faɗa mai zan biya bashi ne kuma in ƙara mai na wani abu ciki can ma zanna in ce mai da ni da shi babu mutunci in taho biya amma yanzu zai yi amma in ce da ya ji an ce in bawa ta hito babu ma mutunci tsakanin mu ya faɗa min nawa na kan ma mi raguwa to gaskiya yau ya kamata ka je nan wallahi ni ma na faɗa mai ai yau tare da mu na nuna mai cewa kai mu haka tare da muna gaskiya ne kuna kai no ga mutumin naka nan fa naji bros ya ne baka magana kai amma wallahi no kana jin naka ya ce zai fara cin bashi kai kuma baka ce komai ba na kuma wasana ni yanzu haka abinda zan rubuta nan wasan Allah ɗaya san iyakar bashin da aka bi na wurin ga. Kuma na yin fawa. Kuma na san in dai har kai watan kuma duwa sana. Mutume na Allah. Ni walla yanzu da na tashi daga nan ban tsayawa ko ina shagon Alhaji Abu Kunun. Saboda mu da na canza za ta yi. Gaskiya nau. Allah ya riga kawo ci gaba. Har ka ga ta ci gaba mun riga mun samu. Da na tashi kaji nan aka ja. Da na tashi shi ma yana saukin bashi na shi. Aka ja. Ai da na tashi daga nan. Alhaji Abu bai da matsalar bashi kai ma ka sani. Okay. Sai ban san shi ba. Ban tsayawa ko ina shago ne. Ka san zan so? Ka ga madara da Milo. Zan so kowane katon bibbiyu. Sannan in kawo indomi kwali 3. Sannan in so complex kwali guda 5 zan so wa. Sai aiki na aji. Ga suga. In so su kuma kwali 3 zan so wa. In kawo rice. Shinkafa ke na jikinka dole canza. Dole na shinkafa buhu biyu in ka gida ne. Gaskiya ne mutum. Malam shinkafa buhu biyu ya gare ka. Ya sai ya ina tai. No gare ji dadi rayuwa tai. Ya riga ya samu abin gawa. Allah riga na an matsala. Babu wani abu. Ni muna ba ganan ba nau. Wallahi ka ganan ba nau. Ni ma hana ce ma zuwa zai fara cin bashi ne kuma ka ga nau in ce maka tunda an ka fara cika abin nan na fara ciwo bashi baka ga jikina ba yanzu ai babu wallahi ya fara ni a ce na wata lokaci da yake. No wallahi Wallahi in bashi mamaki. Ani ma dole na. Dole jira. Kuna nan. Ni ma yanzu rayuwa ga yanzu an kawara. Waya sai yanzu ka to. Wallahi sai yanzu mutane sun yawa can ina gaya ma. Mutane so wallahi. No kana nuna sai yanzu ka cika. Wallahi tun da sai can nake. Sai yanzu na samu an ka cika min shi. Ya dai arziki tun da ya riga ya ci. Gaskiya no ka arziki. Na yi arziki amma na wahala. Ina ka wahala kenan. Wallahi na wahala. Ka na sha. Har mun fara tsara abubuwan rayuwa. Nau yanzu shawarar da zan baka nau. Ka kama ka je ka ci bashi kai ma don ku gaba ɗaya yanzu mun fara canza. Ka ci daɗi. Bashi kuma. Yanzu Malam Jafar ma daga nan shagon Alhaji Hadi Zaina. Tun ba ba ku aikin ba. Nan mun riga mun samu aiki ba da ba mu wanda kanmu. Allah ya kara ma zai. Ai muna baka kuma mu kaga yanzu nan muna nan wallahi ba mu zuwa tun ba ku kun fara cin bashi. Bai kamata ba. Ku bari a ɗauke ku aiki ta sannan ku kama. Malam sarkin wa'azi. Allah da ka taka ji mun riga mun samu ai. Kai daga shakku mun riga mun samu ai. Bala'i na gure. Malam Jafar. Ya buda. Ni ban wuce mutumin kana da wucewa. Kin ban tambaye ku yau ba ku zo aiki na. Aiki? Wallahi ni yanzu tun Allah ya sa na cika yin bawon ga babu wani aiki shago ma na ruish dan ban kare kowa aski bai yi in cika yin bawa kuma yanzu ina wani aski haka ka ji shi Malam gishirin da nika sisuwa yau na aji
Ka aje wa. na in sai da gishiri in samu Nau ina faɗa maka ni yau wallahi nau da ni da tsohuwata mun kai ruwa rana. Ta ce min in ta wurin kanikacin da na nuna mata cewa ni wa daga yanzu ba ta ga jikina ba halan. Jikina ya canza na samu lahiya yanzu ga. rayuwar gari ne ta ma Nau ka gode ma Allah ka bi kanikacin nan ka dawo nau ka riga ka samu yan fara bai kamata kana wa. Ba bari wuce. Ni godiya Allah ta nau. Haka za ka haka za ka mutu da iska haka za ka Jikawa mu da iska. An wahala haka za a kare. sai ka mutu Ba mun ba yi. kai da galispon gabai da masu fa'az Nau cikin wahala yake ba ka ga jiki ne ba. wallahi Nau ni dubi jikin mu ka gani. malam ni ma na kusa Action wana. Gaskiya jama'a kamar yadda kuke gani haka wannan shine Empower episode dinmu wanda muke yi kuma muna shirye da duk sati za mu rika sako muku shiya da fatar za ku biyo mu a cikin shafukanmu za mu rika watsa muku shi domin nishadantar da ku. gaskiya ku yi subscribing SBJ TV Da na subscribe.